Barkanmu da warhaka. Ummi Rahab ta ce ku garzaya wannan channel ɗin ta Lilin Baba. Za ku ga cewar sabon shirin nan ya fito wato season 2 na WUF. Ta ce a ciki ta fara bayyana shi wannan shiri ne na WUF. Tana can a cikin wannan shiri na WUF season 2. A ciki na fara bayyana. A cikin season 2 na fara bayyana sakamakon saɓanin da na samu da jarumi Adam ya zambo. Ina nan zan taka rawa ta zo a gani a cikin wannan shiri na WUF. Amma kun san channel ɗin da za ku samu? Sai dai ku je channel ɗin Lilin Baba, a can za ku samu wannan shiri. Kar ku manta ya ƙarshe ku danna subscribe.